Mr. Kwalli TV na ji an ce ashir ɗinka ta yi yawa. Wallahi yanzu cin uba ne zan yi. Ni da kake ni za ka yi haka. Allah ya ma albarka. A ni na gwada inda gaskiya ga. Wayyo na shiga takwas da Allah ya loka da. Ko yaushe ka fara wata. Sai na ce mai kai ta cilin kuma ko banza wallahi na hishi iskanci. Ko gobe ta cilin sai na sai. Gaskiya wallahi ba kyauta mana ba shige nan gasi da yalo. Kuma yalo babu ruwa ne da mata kamar bonsuru. Wani kuɗi. Ka da wuce mana yalo ina jin magana har da islamiyya na zuwa ku wallahi da na ci na gabe jin magana suka mai so mana kuɗin ba shi su kai. Wow. Babu wani wa walla da na gabe jin magana bai ma yan duwaya ta wallahi kiran ka zan yi. Oh wanga abin shi yasa ka haukace har kai rashin lahiya. Haka na yi likitoci kare. Wallahi dotto huska kayare gare ka. Ni ko min dukin ce yan kashe kaina. Ciao. Na mutu. Jaka na dan shaya kamar gullosa. To ai ka ji na mako. Bari mu gani ya ji dama kai tashi ka shi la haula la quwwata. Wallahi yau da sai na huhude ka. Ashe koyo na shiga uku. Uban waye ce ka zo. Naka tun da zaka ka hude shi allura nawa kan mai. Sha uku da yanka mai wallahi yau ya ci uba ne. Wayo fatalwa.